ku danna subscribe domin ganin irin waɗannan bidiyoyi da an saki. Wakar Alinuhu alfaza zai zama ima. Fahimtar juna sai mu kyautata wa juna. Fahimtar juna sai mu kyautata wa juna. Fahimtar juna sai mu kyautata wa juna. Zaman tare shi kasa fahimtar juna. Fahimtar juna ta sa ganin mutuncin juna. Ganin mutuncin juna ya sa shakuwa da juna. Shakuwa da juna ta sa a ci ribar juna. Fahimtar juna sai mu kyautata wa juna. Fahimtar juna sai mu kyautata wa juna. Sarki Alinuhu ne shawara nake so kun gabani. Kaga ka girme ni ai sai dai na kira ka yayana. Alfaza zai farko ka sanya tsoron Allah a cikin lamarinka, kai biyayya ga iyaye, ka riƙe addini, ka riƙe gaskiya da amana. Ko iya wannan kai to Allah shine zai kare ka. Ka ji sako na. Fahimtar juna sai mu kyautata wa juna. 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 Sarki Alinuhu na so ni zan yi tambaya gunka. Alfaza zai faɗi ni kuma ai zani baka amsar ta. Wasu na ji suna cewa wai da girman kai gunka. Alfaza zinawa ai rashin fahimta ne, ai ni ma ɗaɗam ne, kuma na san girman kai ga mai hankali ai illa ne. Wanda duk kaji ya ce ya fi suwa ne to ai da ƙiƙi ne, kunci jahilci ne. Fahimtar juna sai mu kyautata wa juna. Fahimtar juna sai mu kyautata wa juna. Amma ka burge ni domin ka ɗora ni kan hanyar alkhairi, lallai kana da tunani. Sarkin Alinuhu sannu, baban Amira, baban Amadu, angon Maimuna, baban Jarumi, mai ilimi, mai gida ne kai amma na. Fahimtar juna, fahimtar juna, mun fahimci juna. Fahimtar juna sai mu kyautata wa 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 juna.